Amincin Allah ya tabbata a gare ki, farar idaniyata, Gimbiya Nimra, farar mace alkyabban mata. Amin sun amin tare da kai Yarimar Riyadh, madubin dubawa na, wanda ko da yaushe kai nake so ka zama farin ciki na. Burina a kullum bai wuce na wayi gari na ganni na zama matarka ba. A ranar farin ciki na ba za ya iya misaltuwa ba. Allah ya cika mana burinmu alkyabbar mata. Ina tsoron zuwan ranar haɗakar auren mai martaba sarki. Domin kar ki manta, duk wani jinin sarauta yana tsoron zuwan wannan rana saboda hargitsin da ke cikinta. Idan har haɗakar mai martaba sarki ya saɓa namu zaɓin. Subhanallah, me zan gani haka Yarimar Riyadh? Sanin kanka ne ba na son ganin zubar hawayenka ko da ƙwayar zarra ne. Bai kamata ka yi saurin karaya ba. Kai fa Yarima ne mai cikakken iko. Yana da kyau ka zama jarumi a duk irin abubuwan da ya tunkaro ka na rayuwarka. Ka yi ƙoƙarin samun mafita ba wai zubar hawaye ba, domin duk duniya banda wanda nake so sama. Ban san lokacin da hawaye ya zubo min daga idanuna ba. Gimbiya Nimra, shauƙin so da ƙaunarki ne ya haifar min da hakan. Ba wai na sare ba ne akan sanki ba. Ina nan akan bakata. Babu gudu, babu ja da baya. Ko da zan rasa dukkan wani jin daɗin rayuwa da na taso a kai, ba zan damu ba in dai zan zama mamallakinki.